ina dan boko. Ai gona bata kamace ni ba. Me ya kamace ka to? Shine a ce ina office ga coffee ga fridge. Ha. Juyayin sauya halin ɗabi'a, jingimarin ɗauko dala babu gammo, jijjiga bisa ƙasaitar tafiyar wani jarumi cikin wani sabon shirin barkwanci da ake muku tallansa. Sallau ɗan boko. I am on my way to Birni. There is nothing in everything. Work, gwamnati or office. Ai ni ba wanda suka bani haushi. Sai waɗanda suke tare da mai gari. Da masifar ta tinkaro fa mai gari. Duk sai suka gudu suka bar mai gari. Ni sunana Sallau Sahabi Sabatu. Ni mutumin ƙauye ne. Kuma sunana idan ana so a takaita to sai a ce min SSS. A ina kai karatu kuma me ka karanta? To na farko dai a US ne karatu. Kuma na karanta wajen kwas guda 9. Sallau. Na Alhaji. Kawo mana abubuwan shan nan. Ai, sanyi Alhaji. Labarin barkwanci mai dogon zango yana zuwa daga kamfanin Sagarka Media Production. Ɗagawa cikin halin nuna kowa bai isa ba, rainuwa da nuna ilimin kowa bai kai ba. Ka yi asara baka jin turanci. In dai a haka ake boko wannan ya samu dama ƙasar zai tayi wallahi tallahi. Ya cika tumbinsa tab da ƙarya yana amayar musu da ita. Kalli shirin ma'anarsa na fita ɗaya bayan ɗaya. Sallau ɗan boko. Mashirin shirin shiryawa Sallau ɗan boko, Ashiru Small. Manajan ɗaukar nauyin shirin shiryawa Sallau ɗan boko, Kamsu Sumati. Ina, shirin zaki ma, ya shirin ka haɗa zaki ma wannan shirin. In zaki wuce mutum ke wuce. Ya bijire magarin ya kyamace su. Ya yi wuf ya arci takare yana ganin ta yau wane ne hakan. Ga mai gadi ma an bashi irin wannan abincin ya ce girma ya neman barazana. Wallahi tallahi wannan mai gadin da kake gani kana kallon kanka bashi ka ci duk da mai gama kiba na gama girma sai na zo na ɗauki fansa. Abincin da aka ce kaji ake zuba wa sai girma ka tashi ka zuba a cikin abincin ka. Wayo! Sallau ɗan boko ba ta umarnin shirin Aminu S. Bono, Usaini Ali Muhammad, kalle shi mana. Wayo Allah ƙasata, wayo Allah Nigeria ta, tunda nake yin duty, tunda nake kame-kame, tunda nake tafke-tafke, tunda nake sa mutane a sel, tunda nake sangama mutane hankof, tunda nake kai mutane gidan yara nake ba da sai su tatamas. Ban taɓa yin harba da irin waɗanda wayo wa ga wani abin da suka dawo da haka.